halitta, ubangiji mai sarrafa lamura yadda yake so, ubangijin da bayi da farko bayi da ƙarshe, ubangijin da bayi jinkiri bai bacci, ubangijin da bai rikida ba bayi da mata bayi da aboki. Sarki ya ƙara tabbata gare shi, tsira da aminci su ƙara tabbata ga mafificin halitta, shugaban annaba da manzanni, shugaban al'umma duniya da lahira, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ya al'umma masu daraja wanda Allah siffanta ku da siffofi masu kyawu, ku sani lallai son sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin imani. In sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin munafurci, yana kuma daga cikin kafirci. Saboda haka lallai matsala mafi muhimmanci ga aƙida wadda masana maluman addinin musulunci suka kula da shi, suka himmatu da shi, suka bayyana shine bayanin matsayin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya wajaba akan musulmi ta kula da wannan matsayi na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalle ubangiji ya yabi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wurare da yawa na alqur'ani mai girma. Ubangiji ya ambace su, ya girmama su, ya yabe su cikin siffofi masu kyau. Subhanahu wata'ala yana faɗi a suratu tauba sura ta 9 aya ta 100. Ubangiji ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah yana yabon su, su ne musulman farko min al-muhajirin, daga cikin muhajirai mutanen Makka, wal ansari da mutanen Madina, walladina tabawun bi isani da mabiya baya wanda suka bi su kan addinin Allah da imani da Allah da manzo da riko da abin da sahabbai suke kai. Allah ya ce wa'annan radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, sun yarda da Allah. Su sahabbai Allah ya yabe su, ya ba da shaidar cewa sun yarda da Allah, sun riko da addinin Allah, shi ma Allah ya yarda da su. Wa addalahum jannati, Allah ya tanada musu aljanna tajri ta talanhar, ƙoramai na gudana karkashin aljanna, khalidina fiha, da wama za su ciki abada har abada. Zalika al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Allah ya ba mu goma. Ubangiji ya yabe su, yace lil fuqara al-muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Wannan yabo ne na Allah da ya yabi ainihin muhajirai waɗanda mushrikan Makka suka fidda su daga gidajensu, suka na musu ɗaukar dukiyoyinsu saboda sun yi imani da Allah da yarda da Allah, saboda taimakawa Allah da addinin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wannan su ne mutane kware masu gaskiya cikin imaninsu. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, su kuma mutanen ansar, mutanen Madina wanda suke zaune a Madina, wanda suka yi imani da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ma masu hijira su yi hijira su zo Makka, yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son waɗannan ƴan uwansu na Makka, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ubangiji ya ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita mutanen Makka da shi ya ba su, mutanen Madina ba sa jin zafinsa, ba sa kyashi. Kai suna ma wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita yan uwansu na ainihin Makka, walau kana bin kasasa, ko da suna da bukatan abin suna fifita su. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi wa'annan bayina su. Sannan ubangiji ya ce da radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da wa'annan mu'minai iz yubayyinuka tahta shajara, sanda suke mamu baya a ya Muhammad a karkashin wata bishiya a lokacin bai'atul ridwan ko bai'atul hudaybiyya. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukata waɗannan sahabbai. Wakila maluma suka ce sun kai mutum 400 ko da 500. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar musu da natsuwa, wa tabahu fathan qariba, Allah ya ba su buɗi wanda yake na kusa da cin nasara. Suratul Fath aya ta 18.
Jabir yana cewa Allah kara masa da yace ummu bashir ta bar labari tace ta ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ɗakin Hafsa la yadkhulun nara ba zai shiga wuta ba insha Allah Allah ya so min ashabi shajara waɗanda suka yi annabi mubaya a ƙarƙashin wannan bishiya ta magariya da suka yi mubaya wanda ake kira bai'atul ridwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sahabban da suka yi masa mubaya ba mutum guda da zai shiga wuta, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi na 2496 hadisin Jabir Allah ya kara masa yadda ya ce anna abdan li hadi yace akwai bawa na hadi babban sahabi ne yace ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya shku hadiba ya kawo karan hadi yana kokawa sai shi wannan bawa nashi bakala yace ya rasulullah ya manzo Allah da ya da kulanna hadibun nara yace hadib zai shiga wuta saboda abin da yayi. Manzo Allah sallallahu za a je Makka ba tare da abin da bahadi ya rubuta takarda kamar da maluman tafsiri suka bani ya tura mutane Makka aka dawo da wannan takardar. To wannan kissa yazo yake cewa zai shiga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kazabta kai ƙarya la ya da ba zai shiga wuta ba. Manzo Allah ya ce ba zai shiga wuta ba. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu shahida badara wa hudaybiyah, ya halarci yakin badar ya kuma je bai'atul ridwan ya je hudaybiyah don ka ba shi ba wuta Allah ya riga gafarta masa. Kenan wannan yana gwada cewa duk sahabban da suka je yakin badar ba za su shiga wuta ba. Duk sahabban da suka je bai'atul ridwan da aka je shiga garin Makka mushrikai suka hana, annabi ya ce su zo su yi mubaya, suka zo suka yi mubaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga masa mai daraja ya ce wannan kuma na Usman ya yi mubaya. Dukkan waɗannan sahabbai ba wanda zai shiga wuta, Allah ya yi musu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi na 2495. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a suratul Tauba aya 117 yace laqad taballahu 'alan nabi, wallahi sanda ubangiji ya rantsa yace ya gafartawa annabi sallallahu alaihi wasallam wal muhajirin, ya gafartawa sahabban da suka taso Makka suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Wal ansari, ya gafartawa wannan sahabbai da suke Madina allazina tabahu fi sa'atil usra, wanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a tafi yakin Tabuka. Lokacin da za a tafi yakin Tabuka suka bi shi. Allah ya ce to duk wannan ya gafarta musu. Wanda Allah ya gafarta Allah zai sake dawo ce da fasa ne. Allah ba yi mu bane, ba mutum bane. Mun fahimta? Allah ya riga ya ce ya yarda da bawa an kare. Bille kuma ce ya gafarta ba an gama. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yarda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nujumu amaratun lis-sama, taurari aminci ne ga sama. Fa idza zahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad, idan aka rasa taurari a sama yau aka ce babu su, to alkawarin da aka yi nan na cewa kiyama ta zo sama za ta saro kasa to ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana amanatun li ashabi, ni ma aminci ne kasancewa cikin sahabbaina. Fa idza zahabtu inna kaw ata ashabi ma yu'aduna, abin nan da ake wa alkawari zai samu cikin sahabbaina zai faru shine na fitina, irin fitina da ta yi ta faruwa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wa ashabi amanatun li ummati, su ko sahabbai na san da suke raye aminci ne ga al'ummar da suke tare da su. Fa idza zahaba ashabi, sahabbai na gaba da suka kare a bayan kasa ata ummati ma yu'aduna, abinda aka yi wa al'umma na alƙawarin sa na kasancewa za su kasance cikin bid'a da shirka da kafircewa Allah, to zai faru cikin al'umma musu. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi na 2531 cikin Sahih Muslim. Shi yasa Allah ya ce wajen yabon sahabbai, ubangiji ya ce a suratul Baqara aya 143 wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, kamar yadda muka shirar da kuka musulunci kuka zamanto musulmi. Allah ya ce ku waɗannan sahabbai haka muka sanya ku kuka zamanto ummatan wasadan, ai ummatan ududa, al'umma adila
zaɓaɓɓu kiyara. Allah subhanahu wataala ya zaɓa kamar yadda ya zaɓa a halittarsa kam zuciyar wanda ya fi tsoron Allah da son Allah shine da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikin al'umma bayan annaba da manzanni Allah ya zaɓa masa abokan aiki sahabbai wanda zukatansu sun fi dukkan zukata al'umma sa. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce musu su adilai ne da nassin Qur'ani suratul Baqara aya 143. Hadisin Abu Sa'id Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah ya ce za a kira Nuhu ranar kiyama a tambaya na ka isar da aike sai ya ce na isar. Sai a kira mutanensa ya isar muku sai su ce su ba su ga kowa ba wanda ya zo gaya musu komi. Sai a kira annabi Nuhu ce to waye shaidan ka ce ka isar sun sai baka isar ba. Sai ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa su ne shaida. Sai a kira al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam mu ce mun karanta Qur'ani Allah ce inna arsalna Nuha ila qaumihi ya zo a isar. Sai Allah ce to ku wane ne zai tabbatar da ku din da kuka faɗi masu gaskiya ne. Sai sahabbai sai su ce shine annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai yi mana taskiya sai zai tabbatar da gaskiyar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce lalle Nuhu alaihi salam ya isar da manzanci. Wannan bi shaida ne da Allah ya ba akan safan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi na 4487, Imam Tirmidhi na 2961, Ibn Majah na 4284. Shi yasa Allah ya yabe su da kuma duk wanda ya koyi da su yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mafificiyar al'umma da Allah ya zaba cikin mutane ko al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me aikin ku? Allah ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan yabo ne da Allah ya wa sahabban Annabi sallallahu da duk wanda suka koyi da su. Suratul Al-Imran aya 110. Hadisi Imran bin Husaini Allah ya kara masa yarda da daraja. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mafi alherin al'umma sune sahabbansa. Sai wanda suke biye da su, sai wanda suke biye da su. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi da 3650, Imam Muslim na 2535. Imam Ahmad yana cewa shi sahabi shine wanda ya zauna da Annabi sallallahu shekara ne ko sama da haka shekaru ko wata ne ko wuni guda ya ga Annabi ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira sahabi. Hadisin Anas Allah ya kara masa yarda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar imani ga musulmi hubbul ansari, so mutanen Madina. Mai son mutanen Madina musulmi ne. Yace alamar munafiki shine kin ainihin mutanen Madina. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi na 3784. Hadisin Barra Allah ya kara masa yarda yace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa al-ansar la yuhibbu illa mu'min. Su mutanen Madina ba mai jin yana son su sai mumini, ba kuma mai kin su sai munafiki. Yace faman ahabbahum ahabbahu la. Annabi yace duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abgadahu la. Duk wanda ya ki su Allah ya ki shi. Wannan addu'a ce daga baki mai tsari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi na 3784. Na ya yawa musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ratata ƙarara wajen wajibcin son sahabbai da gujewa ɓata sahabbai ko cutar da su. Hadisin Abdullahi ibn Mugaffal Allah ya ƙara masa yarda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah fi asabi Allah fi asabi la tattakidu gharba badi faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abgadahum fa bi bughdi abgadahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah game da al'amarin sahabbai na, ku ji tsoron Allah, kar ku mai da su wato wata manufa wani had kamar yadda za ka dubi dabba ka auna ta da kika kana son ka same ta a ce ka mai da sahabi haka shine abun zagi, shine abun batanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya so su saboda son annabi ne yasa ya so su, duk wanda ya ki su saboda din annabi ne yasa ya ki su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man azahu faqad azani, duk wanda ya cutar da sahabbai na ya cutar da ni. Wa man azani faqad azalla, duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Wa man azalla, wanda ya cutar da Allah yushiku an yakuza, Allah yana dabda ya kama matsiyaci.
rawahu tirmidhi hadisi na 3871, imamu ahmad hadisi na 20428. shekul islam ibn taymiya Allah ji kansa da rama yana cewa duk wanda ya rai cewa sabon annabi sun yi ridda bayan annabi sallallahu alaihi wasallam sai yan kaɗan ne wanda ba su ce 10 wani abu ba ko ma sun zama tofa su kai ya ce to fa hadha la raiba fi kufri wanda babu shakka cikin cewa wannan mutum ya kafirta. Me dalili ya ce li annahu kadhibun lima nassahu alquran, don ya karyata abin da qur'ani ya tabbatar a wurare da yawa na cewa Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Yanzu kuka karanta wannan ayoyi ne abin da Allah ya musu, sai ya ce bal man yashku fi kufri min hada, kai wanda ma ya shakkan cewa irin wa'annan fasikai sun kafirta, ya ce to fa inna kufrahu mutayyib, shi ma kafirci sai ya bayyana, shi ma ya shakka ya kafirta ya bayyana. Haka shekul islam ya faɗi. Ka dubi asarimul maslul a shafi na 586 da zuwa na 87. Ubangiji ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffari rahama'u bainahum, har zuwa inda yake cewa yagiza bihumul kuffara. To a wannan jumla da Allah ce da yagiza bihumul kuffara, Imam Malik Allah ya kara masa ainihin rahama yace min hadhihi al-aya, yace a wannan aya ne yake bayyana kafircin duk wanda yake kin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda yake kin Imam Malik yace kafiri. Har kuma Imam Shafi'i ma yace ka dubi as-sawa'iqul muharrika shafi na 317 da tafsirin Ibn Kasir mujalladi na 4 shafi 200 da ainihin 4. Mai risala Abu Muhammad Abu Zaid Kirawani ya ce daga malam Sahanun, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik, ya ce man ƙala fi Abi Bakar, wanda ya ce game da Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, ya ce wa'annan suna kan batattu ne. Ya ce to wanda ya faɗi wannan ko ya ce sun kafirta ko wani abu muzanta su, ya ce kutila hukuncinsa kisa ne, kashe matsiyaci, kamar yadda ya zo cikin Ashafa na Qadi Iyad mujalladi na 2 shafi 119. Babban malamin nan mai sharhan Muktasar Khalil wanda ake gadara da ita a masabar nan tam Malikiya Al-Qurashi, yace wanda ya jefi Aisha da abinda Allah ya barantar da ita kamar da zuwa suratu Nur, ko ya inkari cewa sai na Abubakar ba sahabi bane, ko ya ce al-asharatu mubashsharuna bil janna ba sahabbai bane ko ni ɗaya daga cikin su, ko ya ce ya musu musuluncin ya, ko ya ce wani ya kafirta, ko cikin guda hudu na Abubakar Umar Usman Ali ya ce ɗaya ya kafirta, ya ce kafara, ya ce wannan mutum ya kafirta. Bayan na zo cikin Al-Qurashi sharh Muktasar Khalil mujalladi na 8 shafi na 74 da ma itikadu al-sunna fi sahaban shafi na 46. yace domin Allah ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da Allah da manzo, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu duniya da lahira, wa da azaban muhina, ya tana da musu azaba na walakanci. Wallazina yuzuna al-mu'minina wal mu'minat, wanda suke cutar da mu'minai maza da mata bigairi maktasabu, babu dalili, to kare ta baruta na wani ismu mubina. Hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wace riba ce tafi muni a wurin Allah? Sahabbai suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace shine wato mutum ya rika cutar da dan uwansa ainihin musulmi, ya rika batanci, ya rika masa shiri. Bere sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya riga ya tabbatar da yardarsa ainihin gare su. A ce yau mutum da sunan musulunci shi ya fahimci wani abin da manya-manyan maluman duniya shekara 1000 har wajen da 400 suka wuce su ba su san shi ba. Ya ce cikin sahih Bukhari an zagi Annabi matsiyaci, Allah wajensa shi ke son zagin Annabi, shi ke son zagin Annabi. Wannan ba abin bakin ciki, ba karamin abin bakin ciki bane, ba karamin abin tashi hankali bane cikin musulmi. Mutu ya sa abin da yake a ce sahabi, ba ma sahabin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce a faɗi mummunan magana akan Annabi, mummunan magana. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa mana. Wallahi
shugabanni kar ku ji tsoron Allah ku hukunta na hukunci irin na musulunci ba kamar ranar kiyama kuma za ku haɗu da Allah billahi tallahi. Allah ka tsare mana imani ka tsare mana addini ka raya mu akan wannan tafiya ta musulunci ka dauki mu muna musulmi ka hada mu da wannan musulmi sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ibadallahi ila salatu ya rahmatullah.